manya-manyan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙungiya ta Kannywood, ma'ana masana'antar Kannywood masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaika mai sauraron mu, barkanka da warhaka. Idan har ka kasance wannan shine farkon zuwan ka a YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu zaran mun daura. Sannan ka mana comment, kai like domin ƙarfafa gwiwar mu. Hakika jarumi Adam A. Zango an bashi award a wurare da dama, especially wajen fage na shirya fina-finai na Hausa, wanda jarumin tun tale-tale an san da shi a cikin wannan kungiya, wanda yanzu har ya kai ga ya zama sarki na Kannywood. To abu fa ya girma, ɗaukaka ta kai ɗaukaka. Yanzu har a ƙasar India an kira shi domin ana so a yaye wasu ɗalibai wanda suka kasance 'yan Najeriya ne sun je ƙasa ta India karatu. To ranar da za a yaye bikin su, ma'ana ran da ake bikin yaye wa'annan ɗalibai, an kira shi jarumin nan Ali Nuhu, wanda aka fi saninsa da wannan sunan. An kirawo shi ya je har ƙasa ta India, sannan mutanen Indiyawa sun bashi award sosai da sosai. Sannan yana mai bayyanawa akan ba fa wannan award kadai aka bashi ba, makarantu da dama sun bashi award. Haka zalika jarumi wanda ya kasance mai suna Adam A. Zango, shi ma babban jarumi ne domin ya taka rawar ganinsa a wannan kungiya ta Kannywood, ma'ana masana'antar Kannywood, wanda kusan tare ma suka tashi da su Ali Nuhu, wanda yanzu yake matsayin sarki na Kannywood. Shi ma an masa award sosai da sosai, amma sai dai ya zo ya samu wata ɗan tangarɗa a cikin wannan ƙungiya, wanda yake cewa shi yanzu yana so ya ci gashin kansa, ma'ana yanzu ya wuyarsa ya kai yanka. Saboda haka shi ma zai fita ya kafa tasa ƙungiyar, har ta kai ga yana mai neman ƙananan 'yan mata ƙasa da shekara 20. To ta kai ga har mutane suna cece kuce, sun ce hakan bai dace ba su yarda da wannan tsarin nasa ba. To ana dai ta cece kuce wanda yanzu ba ma san menene matsayar ba, amma muna nan za mu kawo muku shishiyar labari akan wannan zance da muka ɗauko. Sannan shi Adam A. Zango ana mishi ikirarin wai shi bayi da alkhairi, sannan ma'ana shi mutumin banza ne, wanda sauran masoyansa da dama sun fito sun ce hakika yana mai taimako, domin ko kwanan nan ya taimakawa ɗalibai sama da yara guda 10 a wannan taimakawa da ya kashe sama da miliyan kusan 10 domin taimakawa wa'annan makarantu da ya bayar, har ya biya kuɗin makaranta na ya tsawon shekara 3. Hakika wannan abin da ya yi, mutane da dama sun ji daɗi, suna san barka da wannan hali nasa, suna ina ma da sauran ma haka za su kasance. To mai sauraro, hakika za mu ci gaba da kawo maka sabbin labarurka masu zafi zaran mun ji a wannan ƙungiya ta Kannywood, ko kuma wajen wasu wurare da dama. Kada yi mana subscribe na wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV domin takace, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu zaran mun daura. Idan ka kasance kana tare da mu, to ka danna mana like, sannan ka mana comment domin karfafa mana gwiwar mu. Kada ka manta kai shiya domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Ba fa tawa ne kadai ba, da ma kai ne baki